a bar so ki kalla farin cikin idona sanki ne zalla ya rasa da kalbina ki ce da kai ne na saba ma da kai na saba ki zo nan garin kin ja wutar yan mata ciwon so ka fama kan san ki nima kai zan waiduma a fanni na soyayya hakika na so ni kai nake so ki iya so ni da ke ba rabuwa sanyin jikina da kai zani zauna ko babu raina ba wanda zan yi waso na baka kaina domin kana sona da kai mai aure mu zauna a gidan so a hakikar so sai yanzu na gane ke ce cikon numfashi na sanadi da so ne na samu babban suna ta kunki daban ne ko sarauniya sai ta risina kallon ki daban ne murmushin kina ta baraina mai kyan ado kina kama da dawisa zubar san kikin bani a hannun kina lasa mai shirin aure da ni da kai babatun an fasa ni na yi sa'a na samu wanda yake sona a hakika a hakika a hakikar so hakika hakika a hakikar so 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 madalla dai a haye a haye happy birthday ko sun so mami amina ko sun ki mami amina ko sun so mami amina ko kar su zo mu muna na birthday ki mami amina ranar ki mami amina ga magaki mami amina da kidan ki mami amina a gidan ki mami amina happy birthday mami amina happy birthday mami amina mami amina mami amina alhamdulillah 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 hajjaji taka da lafiya mu je babbar giwa yau murna muka zo ta yaki mun ci happy birthday general humaida shugabar matan arewa hajiya amina hajjaji taka da lafiya mu je babbar giwa yau murna muka zo ta yaki mun ci happy birthday general humaida shugabar matan arewa hajiya amina da farko sunan ta ba da sarki mai iyawa mai yau gobe da jibo
happy birthday mama sannin ki momi Amina. Na ga taro na maza da mata filin beddanki. Happy birthday mama sannin ki momi Amina. Alhaji Muhammad Bambado sarkin Fulani, sarkin Fulanin garin Lagos babba. Taka dai baba mai tarin girma da gudaɗo alfarma. Na gano Chief Musa Abubakar sarkin Hausawa da garin Lagos Ibeju leki da yabawa. Ga Bale Adegunwa babban mutumin nan, Adebayo Ju Ibeju London babba. Wannan na garin Ibeju leki Lagos ne. Dole in gaida Muhammad Yusuf Chief of Igala da garin Lagos Ibeju leki na yabawa. Ga Honorable Abdul Jaja na yabawa, Chairman Local Government Council of Ibeju. Sannan na hango Sa'adu Yusuf Chairman Arewa Lagos State na yabawa. Ga Ajamadu sarkin Kanuri Ibeju, kai ma na sanyo ka dole na yi maka ban girma. Ga Alhaji Mustapha Secretary of Ibeju, mai na maka ban girma rabbuna ya kara kauna. Ga Alhaji na kudu ina muna Chairman, mai na yi maka addu'a rabbuna ya tsare ka. Ohanan zai Odifo min yaba ma, da garin Lagos muna ta matan biranka. Na sako namu gwani Shatima mai tarin girma, Chairman na Arewa of Ibeju mai girma. Na gano momi tana taya murna ne, sweet momi gun Amina Allah ya bar kauna. Umar Gabana Chairman Arewa Ibe Division, kai ma na sanya ka ba zan mance ba. Alhaji Umar Secretary of Arewa da garin Lagos kana da girma ba wai ba. Hajiya Asabe Lady ta mutu Arewa of Lagos State kima mai biki madalla. Ga Alhaji Adamu sarki na Hausawan mu, Bauchi Ibeji leki garin Lagos ne. Kai da Alhaji Musa Adabai san sarkin Hausawa. Ga Alhaji Salisu PRO of Arewa da garin Lagos Ibeji leki madalla. Alhaji Sharif sarkin Hausawan Lakowe, Ibeju leki garin Lagos babba. Kai da Oga Hassan sarkin Hausawa babba da garin Gibetu Ibeji leki babba. Kai da Oga BY Assistant Secretary mu, Arewa of Ibeju leki madalla. Da Blessing Jillian Secretary Woman Leader, Arewa of Ibeju leki madalla. Ga Arewa Woman Group Ibeju leki ne, da garin Lagos ina jinjina madalla. Arewa Woman Group namu na garin Lagos, Surayya da jinjina dan ba zan fasa ba. Ga Best Friend Mommy Jo na gaida ki, babbar gawa a gun Mommy na ta yi murna. Alhaji Isiyaka Secretary of Arewa, Gibeto Ibeji leki Lagos madalla. Na gansa a taron Mommy na, ranar birthday ne, taron birthday ne. Surayya Ahmad yar garin Kidin nan, ni ke buga tambura a birthday Mommy na. Mommy na a haye Mommy na, madalla dai. Wake gidan nan na ji motsi yana ta ciki. Au ashe kin ji gayau sai kika yi shiru. Mai gida ya akari kake kicin da azumi. Ke dai bari kawai daga gun likita na fito. Ya ce in nemi ruwan shayi a sa har madara, har da bota inda hali a fasa min har kwai. Mai gida dole na maka shayi na fasa maka kwai. Sannan na sa bota ga madara sigar ka zakwai. Kuma in baka baki gefen ka kaza kwankwai. Zan yi maka wannan amma sai an yi buɗe
takardar na in ki gani ki karanta. Likita yayi rubutu kan ji ko wata cuta, da ya ganshi jikina ya ce na dan sha azumi. Kin ga olsa, typhoid da corona ta gari, sannan ga yunwa, hanta da ebola ki gani, ga lasa biyu limoniya duka za ki gani. Kin ji hujjoji na da zai sa na sha azumi. Yasa kullum sanki nake mata ta gari, kuma batu na saki ni da ke ba wannan lamari, daga ke na rufe gofa ke guda yiriri. Haji da shi. Wai kina ta ina ne har yanzu ni na ji shiru. Mai gida kai da fita daki sai jajibari. Kin ga ban san wasan nan mata ta gari. Babatun wasa ni da kai a wannan lamari. Shi ke ce da gidan ko kuma ni ki nazari. Ai batun annini ne mai gida kai hakuri. Na ji daɗi da ki gane dukkanin al'amarin. To umarni a gare ni zo ki bude kyaure. In kin ki ko in ki sha saki sun fi ɗari. Yanzu dai babu sulhu, da ni da ke babacin sulhu. Karka damu an gona da ni da kai za mu yi sulhu a nan gaba. Wallahi in kin yi wasa a gidan nan wuta za na cinna. In na fahimci ba ki san zama laufin sukar ki ta nuna. To ki saurari zance na daga zuciyata na auna. Ina fita daga ɗakin nan wani auren za na ƙara. To ga ashani ga fetur ƙonawa zai na wasara. Batu na kishiya ko yanzu ka kira waliyi a laura. Ai raya sunnar ma'aiki ne annaba abba ga zara. Sai ka yi azumin nan cib-cib sannan zan na kofa. Au yanzu na fahimci ki buɗe mun kofa mu zanta. Ai babatun buɗe kofa azumi sai ya kai 30. Innar mu ce ta aike ni tun jiya sabon zana bata. Ba damuwa ka kawo in kai mata kai wa annaba salatin. To ya batun siyayyar sallah mata ta umma Salma. Buɗe mu je kasuwa don siyan atamfofi da nama. Shin tun yanzu ne ake maka siyayyar sallar ba na amsa? A'a ina son mu kammala komai ne mu je mu ba tela da wuri. Ke wata cinke ma dukkan mu daina a basu lubarananta. Dan zan yi bako abokina ne zai zo ran talata. Ai babu komai zan ce da shiri masidi ta kira ka. Kaga ya zama dole juya kwana man ya zauna da matar aboki. Yanzu dai babu sulhu, da ni da ke babacin sulhu. Karka damu an gona da ni da kai za mu yi sulhu a nan gaba.